Wane ne Bahaushe ke kira ranau, sammako, shekarau, nomau, sadau, sharubutu, sodangi, kadarko, mijin yawa, dawai? Tarihi da rayuwar Hausawa ba zai zama cikakke ba sai an saka irin waɗannan sunaye na al'adan gargajiya wanda Bahaushe ya ƙirƙiro su cikin baiwa da hikima da Allah ya bashi tun kafin musulunci ya riske shi. Ga bayanai kamar haka. Shekaru aru-aru da suka shuɗe. Tun kafin zuwan musulunci, Hausawa a wurare irin su jamhuriyar Nijar, arewacin Najeriya, Chadi, Ghana, Sudan da sauran wurare da Hausawa suka zauna sun kasance al'umma ne 'yan gargajiya kuma masu bauta irin na gargajiya, wanda hakan yasa ake kiransu maguzawa saboda ire-iren abubuwan da suke bauta mawa a wancan lokaci, kamar su dodanni, tsumburkai, rana, gumaka da sauran ababen bauta. Sannan kuma akwai ire-iren sunaye na maguzanci da suke amfani da su waɗanda suka shafi ire-iren sunayen ababen bautansu. Misali kamar su barbushe, barguje, bakayalo, tsumburbura da sauran makamantansu. Sannan kuma duk da kasancewar musulunci bai riski Hausawa ba a wancan lokacin, amma kuma Allah ya yi musu wani baiwa da hikima wurin sanya suna idan an yi musu haihuwan jariri ko jaririya. Bahaushe yana sanya waɗannan sunaye na al'adan gargajiya ne bisa lura ko la'akari da lokacin da aka yi aihuwan, da yanayin da aihuwan ya zo, da kuma halin da uwa ko uba ya shiga bayan haihuwan, da kuma la'akari ko lura da wasu abubuwa da suke faruwa a gidan ko a anguwan ko a garin a lokacin da aka yi aihuwan, sai ya yi amfani da wannan yanayi da lokaci da abubuwan da suke kasancewa sai ya ba yaro ko yarinya da aka haifa suna. Wanda waɗannan sunaye su ake kira sunan al'adan gargajiya na Bahaushe saboda lokacin musulunci bai zo mishi ba. Misali, a hikima na Bahaushe, yaron da mahaifiyanshi ta sha rubutu sosai kafin ta haife shi to ana kiran shi sha rubutu mace ko namiji. Yaron da aka haife shi kakannin shi ta wurin uwa da ta wurin uba duka suna raye to ana kiransa mijin yawa. Yarinyar da aka haife ta lokacin da dangi ta wurin uwa da ta wurin uba suka haɗu don yin wani abu daban ana kiranta so dangi. Wanda aka haifa bayan an haifi Hassan da Usaini da Gambo ana kiran shi kadarku mace ko namiji. Wanda aka haife shi da sassafe ana kiran shi sammako. Yaron da ya shekara ɗaya cif a cikin mahaifiyarsa sannan aka haife shi ana kiran shi shekarau. Yaron da uwa ta haife shi ƙwallon ƙwal a rayuwanta na aure ana kiran shi rabo mace ko namiji. Ranau shine wanda aka haife shi da tsakar rana. A dare shine wanda aka haife shi da daddare. Yaron da iyayen shi suka dade ba su samu aihuwa ba sai daga baya aka haife shi ana kiransa kadade. Waɗannan su ne kaɗan daga misalan sunayen al'adan gargajiya wanda Bahaushe ya ƙirƙiro yake sawa idan an yi masa aihuwa bisa la'akari da yanayi, lokaci ko halin da aka yi aihuwan, ko kuma dubi da wasu abubuwa da suke faruwa a gidan ko a anguwan ko a garin lokacin da aka yi aihuwan. Ko da addinin musulunci ya zo ya riski Hausawa ne da irin waɗannan sunaye na al'adu na gargajiya, sai dai addinin musulunci ya haramta mugayen sunaye ne na maguzanci kamar sunayen gumaka, sunayen aljanu, sunayen tsumburai. Bayan musulunci ya zo ma Hausawa da sunayen annabawa da manzanni da sahabbai da sunayen matayensu da 'ya'yayensu. Amma saboda ɗabbaka al'adan gargajiyanci irin na Bahaushe sai da Bahaushe ya lankwasa waɗannan sunaye zuwa irin furcinsa. Misali, idan ka ji Bahaushe ya ce Iro, Ibrahim yake nufi. In ka ji ya ce Garba, Habu ko Abu, Abubakar yake nufi. In ka ji Bahaushe ya ce Jibo, Jibril yake nufi. In ka ji Bahaushe ya ce Dije, Khadija yake nufi. In ka ji Bahaushe ya ce Ilu, Ismail yake nufi. In ka ji Bahaushe ya ce Mero, Maryam yake nufi. In ka ji Bahaushe ya ce Dauda ko Dawud yake nufi. In ka ji Bahaushe ya ce Salame, Salamatu yake nufi. In ka ji Bahaushe ya ce Ado, Adamu yake nufi. In ka ji Bahaushe ya ce Idi, Idris yake nufi. In ka ji Bahaushe ya ce Sale, Salisu yake nufi. Duk da zuwan sunayen musulunci, idan aka yi ma Bahaushe haihuwa a wancan lokaci za a sa ma yaro sunan musulunci sannan za a saka masa laƙabi na sunayen gargajiya bisa la'akari da yanayi ko lokaci ko halin da aka yi haihuwan, ko kuma la'akari ko dubi da yanayin abubuwan da suke gudana a gidan ko a anguwan ko a garin lokacin da aka yi haihuwan, wanda hakan yasa bayan zuwan musulunci Hausawa sun ƙara ƙirƙiro wasu sunayen gargajiyan kamar haka. Ladan ko mai salati, yaron da aka haifa ana tsaka da kiran sallan asubahi.
sallau ko ta sallah wanda aka haifa ranan sallah ko daren sallah ko washe garin sallah, azumi ko ɗan azumi wanda aka haifa a watan ramadan, hajiya ko alhaji wanda aka haifa ana tsaka ko ana shekaran tafiya aikin haji. Baya ga haka musulunci ya zo ya kawo sunayen ranaku na larabci inda bahaushe ya ƙara lankwasa waɗannan sunayen ranaku zuwa nashi furucin na hausa, kuma ya ƙirƙiri sunayen al'adan gargajiya da waɗannan sunayen ranaku. Misali, idan ka ji ɗan juma, jummai, jume, juma waɗanda aka haife su ranar juma'a, lami, laminde, lamiso, ɗan lami na lami ranar alhamis, tabawa, larai, ɗan larai, balaraba, balarabe wanda aka haifa ranar laraba, talatu, lanti, talatuwa, ɗan tala, mai tala wanda aka haifa ranar talata, tani, liti, ɗan liti, ɗan tani wanda aka haifa ranar litinin, ladiyo, ladingo, ladidi, ɗan liti, lado wanda aka haifa ranar lahadi, asabe, ɗan asabe wanda aka haifa ranar asabar. Waɗannan su ne dalilan da yasa da yawa daga cikin al'ummomin hausawa a yau za ku rika jin ana kiran wasu da irin waɗannan sunaye na al'adan gargajiya, ko ku rinka jin wasu zuri'an gida suna amfani da ɗaya daga cikin irin waɗannan sunaye na al'adan gargajiya, wanda idan ka bincika za ka ji cewa sunan ya samo asali ne daga wanda ya kafa zuri'an gidan, walau yana raye ko ya mutu. Misali, za ku iya jin wasu gidan suna amfani da sharubutu, wasu ajuji, wasu maiwada, wasu lado, wasu kadarko, wasu shekarau, wasu sadau, wasu sodangi, wasu talle, wasu audi, wasu dikko, wasu mijin yawa da sauransu. Duk irin waɗannan sunayen al'adan gargajiya ne da suka samo asali daga fasaha da hikima irin na bahaushe a da, wanda ba su yi karo da addini ba kuma sun sha bamban da sunayen maguzanci. Da fatan mun